Allah kawo wanda zan ci masa mutunci a layin nan. Raga-raga ji mutum a layin nan, ci mutuncin banza. Ijam, ya sun ga yarinyin nan. Ke? Me haka ka wani tare mun hanya? Ke me za ki mun haka ne? Ke kullum in namiji muka kin san ina yin ki amma na kina mun wani ne. Amma ina ga maka daina kula ni bana so. Ke kyare kike daga mun murya zaki mun rashin kunya ne? Rashin kunyan ma ai kai ka ne ma. A. Ke? Kamar ni za ki wani sai kaga gata na me yasa raka mare kina da wani gata ne ki je kira duk wanda zaki kira uban wa bai san jago a garin nan ba ye baran je ko ina ba anan din zan zauna Allah wallahi in ci gaba da rinkewa na harin tsire ya rasulullahi mu je ki nuna nuwa da ke bai sanya kina da yawa kan Oh,